mai kausara yau madihinka ne ke bara in ajali ya zo ya yi kira Allah ya sa ina munawwara madinatin nabi mu gaure da shi Allah kai ni madina mutu ko na samu makotaka da shi mai salsabil mai kausara yau madihinka ne ke bara in ajali ya zo ya yi kira Allah ya sa ina munawwara madinatin nabi mu gaure da shi Allah kai ni madina mutu ko na samu makotaka da shi ya sidi daha al-arabi begenka ya zamo sababi na arziki ta inda dunabi ga madihin yaban annabi ana dagan kafa kawai saboda shi Allah kai ni madina mutu ko na samu makotaka da shi ni gani ba saraki bane ba mai kuɗi da harka bane ba kuma ɗan siyasa bane ba malamin haƙiƙa bane amma haka ake yi min saboda shi Allah kai ni madina mutu ko na samu makotaka da shi idan ka rabu mai arziki to ka zamo fa mai arziki na yabo ga mai arziki ba wanda za ya mun sha maki a fadarsa ba a kusu da shi Allah kai ni madina mutu ko na samu makotaka da shi na ɗauki laifuka niki-niki in an faɗe su zan wuki-wuki ballanta na aren kiki-kiki ƙaunarsa ita ce arziki da zai sa in samu tsira da shi Allah kai ni madina mutu ko na samu makotaka da shi kan rufe batun zuciya bara in waiwaya in tsaya in ɗanyi baitukan marisiya kabiri da baɗan gwagwarmaya Allah ji kansa na tuna da shi Allah kai ni madina mutu ko na samu makotaka da shi Allah ji kan mazajen jiya waɗanda ɓalla duniya a lahira idan an tsaya Allah ka samu firdausiya muna dariya mu gaisa da shi Allah kai ni madina mutu ko na samu makotaka da shi salati ba adadi kaninka ga mai daraja ba ba gabinta ya yarje salati ba adadi kaninka ga mai azama ba ba gabinta ya khairul anami mabibicin dukkan halitta rasulallah ainin na'imi mafificin dukkan halitta ya khairul anami mabibicin dukkan halitta da alaye a cikin salatin kaza sahaban da suka yi bajinta ya khairul anami mabibicin dukkan halitta in irin su abubakari da umar da arna ke shayin su keta ya khairul anami mabibicin dukkan halitta in shahidin dare da ali haidar da ɗaha yake damƙa wa tuta ya khairul anami mabibicin dukkan halitta in humul hulafa'ur rashidina da dole abisu da kai da fata ya khairul anami mabibicin dukkan halitta in zahaban nasu manya sahabatu waye su a cikin halitta ya khairal anami mabibicin dokan Allah saka da alkhairi